mai laya, mai laya, kiyaye mai zamani. Shi karewa da gani da ke ni ban isa kallo ba a gurin kowa ashe abin daban ita to ba shi zai kasancewa matata ta auren suna wacce an ka ɗaurawa sarki na take yau kan abin da ni fa ban taɓa yi ba. Shekarar mu goma muna yin zama na auren suna kowa ya gan mu sai ya sha'awar yadda muke zama na amana amma rana tsaka yanzu ta zo min da mummunan zato bisa kaina abinda ko da wasa da mafarki wallahi ban taɓa yi ba. Shi mata ta na yi mun abin da ban yi zato ba ya san da rayuwa ta jama'a gani ku yi mun duba mummunan zato mata ta yau take yi a kaina babba na barki ke da Allah sarki na mahalicci babba. Yeah.
mai laya